Okay, guys, barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. So wannan shine ban sha shayi ba. Wannan shine class ɗinmu na farko kuma shine introductory class akan wannan bootcamp ɗin namu na Python programming for beginners. Wanda ni Mr. Abdul zan rinƙa kawo muku wannan classes ɗin. So a wannan introduction classes ɗin za mu yi magana ne akan menene Python, menene application of Python, me ya kamata ka yi da Python kuma me ake yi da Python sannan kuma ina ya kamata ka yi running Python code ɗinka. So in sha Allahu a wannan taƙaitaccen bayani, a cikin wannan taƙaitaccen bidiyo zan yi muku bayani dalla dalla. Da farko dai menene Python? Python is one of the most trending technology in today's world. My point of view is muna amfani da Python wurin yin abubuwa da dama. Just aka ce is one of the most trending technology. Sabida ana yin amfani da Python wurin machine learning, AI, data science, back-end development, mobile app, web development da dai sauransu. So a wannan bootcamp ɗin namu za mu mai da hankali ne a iya phases ɗin Python da kuma machine learning. So waɗanda suke da interest in koyon machine learning with Python, so wannan bootcamp ɗin naku ne. Sannan waɗanda suke da interest in koyon back-end ko data science ko AI ko cyber security ko software engineering da dai sauransu, kuma wannan bootcamp ɗin naku ne. Amma idan muka gama class ɗin Python za mu raba hanya da ku. Sabida mu za mu mai da hankali ne a iya machine learning with Python. So a duk lokacin da ka tashi za ka rubuta program na Python code kamar yadda kuke gani a wannan a kan screen ɗina nan wurin. Akwai IDE, abin da muke ce ma Integrated Development Environment. Ita wannan IDE ɗin ita ne wurin da ake yin amfani da ita wurin rubuta Python code. Ba wai a cikin Microsoft Word ake rubuta Python ba ko PowerPoint kamar yadda kuka sani. A'a, tana da IDE ɗinta, tana da environment ɗin da ake rubuta. Kowane language yana da environment ɗin da ake rubuta shi. So a wannan phase ɗin da muke ciki, za mu fara da phase ɗin Python programming ne inda za mu yi basics of Python, sannan mu shiga intermediate, sannan mu je har zuwa advanced. Sannan idan mun gama za mu shiga phase 2 shine phase ɗin machine learning inda za mu fara da NumPy, Pandas, MATLAB, Seaborn da dai sauransu saboda shine libraries ɗin da ake amfani da su. Sannan idan mun gama wannan za mu shiga core algorithm na machine learning irin su linear regression, logistic regression, decision tree, random forest, naive Bayes da dai sauransu. Then idan Allah ya bamu iko ya bamu dama za mu ci gaba da yi har mu kai ga deep learning. So guys, duk wanda yake son ya zama very professional a ɓangaren machine learning, kar yayi wasa da wannan journey ɗin namu. Domin za mu riƙa koyar da komai dalla dalla kuma yanda za ku fahimta. Sannan kuma free of charge. Kawai abin da muke buƙata consistency ka da kuma mai da hankalinka. Kan na cika ku da surutu. A yanzu zan nuna mana yanda za mu yi installing IDE. Sannan kuma in nuna mana yanda za mu yi running ɗinta. So ga waɗanda za su rubuta Python code a waya, za ku shiga cikin Play Store ne. Idan kuka shiga cikin Play Store ko kuma App Store na wayoyinku, za ku yi searching PyCode ko kuma ku yi searching Python ne haka ko haka ne? I forgot. Haka. So za ku yi searching waɗannan ko kuma ku ɗauko wata IDE ɗin makamancin wannan. Waɗanda suke amfani da waya kenan. Sannan waɗanda suke amfani da kwamfuta za ku iya yin amfani da VS Code ko kuma ku yi amfani da PyCharm ko kuma ku yi amfani da Google Colab ko kuma ku yi amfani da Jupyter Notebook misali. So waɗannan su ne IDEs da za ku iya yin amfani da su. Bari in yi zooming ko PyCode ko Python, wannan na ɗan manta spelling ɗin amma kun yi searching za ku ganta. Sannan the most popular dai mu muna a waya ina yin amfani da PyCode ne saboda ita za ka yi amfani da ita offline sannan kuma tana da sauƙi wurin
aiki, ba ta da nauyi. Sannan a masu amfani da waya a kwamfuta zan yi recommend ku yi amfani da VS Code ko kuma ku yi amfani da Google Colab ko kuma ku yi amfani da Jupyter Notebook. Me yasa na ce VS Code? VS Code tana da sauƙi kuma ana iya amfani da ta offline, sannan ba ta da nauyi. Ita kuma PyCharm tana da nauyi sosai gaskiya wurin running. Sannan ita kuma Google Colab kawai za ka yi searching ne online saboda is created by Google, amma ita dole sai kana da internet connection. Sai kuma Jupyter Notebook wanda zan nuna mana yadda za a yi downloading Anaconda. So without waste of much of the time, let us go to our browser. Kamar yadda kuke gani, idan zan yi installing VS Code ɗina zan zo in ce zan shiga website ɗin code.visualstudio.com kamar yadda kuke gani, sai na zo na taɓa wannan gashi. Idan kana amfani da Windows 10 za ka yi selecting download. Idan kana amfani da Mac za ta nuna maka wurin. Idan kana amfani da Linux ma za ta nuna maka wurin. Idan ka gama downloading zai nuna maka download button a nan, sai ka yi double clicking sau biyu sai ka yi running ɗinta. Idan ka gama za ta buɗe maka file kamar wannan. So akwai some certain extension da ake amfani da su wurin rubuta Python code a cikin VS Code. Za ka zo wurin da farko ka taɓa nan sai ka yi searching Python kamar yadda kuke gani, ka danna enter. Amma kuma wannan dole sai kana ɗauke da internet connection. So gashi nan za ka yi downloading Python extension pack, za ka yi downloading Python debugger, za ka yi installing filing, za ka yi installing Python, za ka yi amfani da filings. Idan ka yi installing waɗannan ma kaɗai sun isa. Okay, so a wannan bayan ka gama installing wannan, so shine ta tabbata za ka iya running Python code a cikin VS Code ɗinka. Ina fatan mun fahimta. Then waɗanda kuma za su yi amfani da Google Colab, kamar yadda kuke gani nan ina kan aiki da Google Colab ne ma. Idan ka zo abu na farko da za ka buɗe browser ɗinka sai ka taɓa new tab, sai ka yi searching Google Colab sai ka danna enter. Very simple. Kamar yadda kuke gani gashi nan ta buɗe min. Amma make sure ka yi login da password ɗinka. So kamar yadda kuke gani gashi nan tana loading. Nan za ku ga duk yawanci ayyukan da na yi ne a ciki. Za ka zo ka taɓa nan new notebook. Okay. Kamar yadda kuke gani gashi nan ta buɗe mana, sai in zo. Sannan Google Colab ba ta buƙatar wai sai ka installing komai. Idan ka yi searching kamar yadda nan za ka fara running course ɗinka. Yanzu misali sai ina so na yi printing hello world a cikin Google Colab. Kawai abin da zan yi shine zan yi amfani da print function. Sorry, zan ce print double quote ko single quote ko triple quote. Wannan introduction ne, so ba ka buƙatar sai na yi ma bayani. Idan mun shiga cikin class ɗin duk za mu yi bayani yadda ake amfani da wannan. Misali zan ce hello world sai in danna run. So kamar yadda kuke gani gashi nan tana ƙoƙarin connecting, inda na ce muku dama dole tana aiki ne da internet. Okay, sai mu jira ta yi connecting. Idan ta yi connecting then code ɗin ba zai running successfully. Kamar yadda kuke gani gashi nan ta yi min connecting da RAM da kuma disk ɗina. So wannan shine output ɗin. Then abu na gaba, waɗanda za su yi amfani da Jupyter Notebook za ku sauke Anaconda. Shi ma za ku zo Anaconda download latest version. Za ka taɓa nan sai ka yi clicking nan wurin. Wannan shine official site na Anaconda. Idan ka zo za ka yi sign in ne da farko. Idan ka yi sign in za ta nuna maka wurin da za ka yi downloading ɗin abunka. So ni na riga da na yi. Sannan Anaconda tana zuwa da libraries da kuma frameworks da dama, irin duk abin da za mu yi amfani da shi a ɓangaren machine learning Anaconda tana da shi. Kun ga tana da NumPy, tana da Pandas, tana da MATLAB. Sannan kuma one of the wonderful things da Anaconda yake da shi shine za ka iya running abubuwa da yawa a cikinta. Yanzu assuming ka yi downloading wannan, za ka zo ka yi double click a kanta. Za ta buɗe maka
a interface ɗinta kamar wannan. Anaconda za ka iya running Python idan kana amfani da shi. Za ka iya amfani da Jupyter Notebook kamar yadda na yi bayani kenan, kamar yadda kuke gani. Duk wanda yake son zai amfani da Jupyter Notebook kawai za ka zo nan wurin ne sai ka yi clicking za ta buɗe maka. Sannan za ka iya running VS Code a ciki. Idan ka yi launching wannan za ta kai ka direct cikin VS Code. So ni na riga da na yi su, so kawai zan yi muku highlighting ne so that you guys you can be able to understand what I mean. Bayan ka taɓa launch ɗin nan za ta buɗe ma home kamar haka. So kamar yadda kuke gani wannan duk yawancin ayyukana ne da nake yi. So da farko za ka iya zuwa ka zo ka taɓa nan wurin ko kuma ka zo ka buɗe folder da kake ganin ya maka. Sai ka zo ka buɗe new folder inda za ka rubuta project ɗinka. Za ka iya rubuta Python code ko kuma ka rubuta abin da dai za ka gane. Bayan ka gama ta buɗe maka folder sai ka zo nan wurin again a cikin folder ɗin naka sai ka taɓa misali new. In ka taɓa wannan new ɗin shine za ka ga directly ya buɗe maka cikin wannan folder kamar yadda kuke gani. So shi ma sai mu jira shi. Nan wurin ya sa mana on title sai mu zo sai ka yi renaming. Za ka iya sa duk abin da kake son ka yi renaming ka saka a nan wurin. Then sai mu zo mu rubuta Python code ɗinmu na farko. Shi ma Anaconda baya buƙatar sai ka yi installation komai. Abin da za mu yi shine za mu ce misali kamar mu ce print. Misali mu ce hello world. Sai mu danna wannan run button ɗin kamar yadda kuke gani gashi ya yi mana shi successful. To haka ake yin amfani da kowanne a cikinsu. Then one last thing before I finish this lecture da nake so in informing ɗinku guys shine da farko na manta ban yi bayanin za ka sauke Python download, ma'ana Python interpreter wadda za ta rinka interpreting mana code mu da duba mana shi cin akwai error ko kuma babu wannan kenan. So dole mostly waɗanda za su yi amfani da VS Code dole sai kun sauke wannan. Gashi nan latest version for Windows. In kana amfani da Windows za ka zo ka taɓa nan wurin sai ka taɓa download. In kana amfani da Linux ko Mac ko Android ko whatsoever za ka zo ka yi amfani da shi. Bayan ka gama akwai wani wuri idan ka yi double clicking za ka ga nuna maka add Python to file kamar checkbox ne. So za ka zo ka yi clicking ɗinsa. Idan ka yi clicking sai ka ci gaba da manual downloading. Yes za ku yi ta gani har abin ka ya gama successful. So guys wannan shine introductory video akan yanda za mu yi aiki da Python programming. So ku ci gaba da bibiya na a YouTube channel ɗina na Update Codes ML ko kuma ku bibiye ni a YouTube Telegram accounts ɗina ko social handles ɗinmu irin su Instagram, irin su Facebook page ɗina ko kuma TikTok ɗina. Sannan ga waɗanda suke buƙatar su koya data analysis, waɗanda already suna da skills in Python, kana son ka koya data analysis using SPSS ko kuma kana so a yi maka final year project ko kuma kana so a yi maka research ko kana buƙatar wani dashboard ko mobile app ko web app ko Python project. So ku yi mana magana. Insha Allah we will be there and call your attention sannan kuma za mu yi responding in no time. Na gode.